Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari. Shamsiya ki ba mu sha, akwai labari. Kamfanin Mckinel ya kalubalanci gwamnatin Niger kan kwace iko da mahakar Samira. Kamfanin haƙo zinari mallakin Amurka Mckinel ya bayyana adawarsa kan shirin gwamnatin mulkin sojin Niger na karɓe iko da mahakar zinari ta Samir da ke jihar Tillaberi, wanda ya mallaki hannun jari kaso 80 a ciki. A farkon wannan wata na Agusta, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Chani ya ɗauki matakin dawo da mahakar zinari a matsayin kamfani na gida. Hukunta Nijar dai sun bayyana dalilin ɗaukar matakin da gazawar kamfanin wajen biyan ma'aikatansa tarin albashin da suke bin shi da basussuka da suka yi masa katutu, sai kuma ƙin fitar da gamsasshen tsarin zuba jari a mahakar. A nasa bangaren kamfanin Mckinel ya ce tun a farkon wannan shekara ya shiga tattaunawa da gwamnatin Nijar domin dawo mata da nashi kason, inda ya bayyana matakin sojin da wanda ya saba wa dokokin cinikayya na ƙasa da ƙasa. Wannan mataki dai na zuwa kimanin shekaru biyu bayan da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta ƙwace cibiyar Somaya daga hannun kamfanin Orano mallakin Faransa, wanda ya shafe sama da shekaru 50 yana aikin haƙar uranium a arewacin ƙasar ta Nijar. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.